kama daga addu'o'i da zuwa jan hankali zuwa faɗakarwa mu ga cewa mafiya yawan matasa sun sami ilimin da ya kamata su samu, mafiya yawan matasa suna da abin yi. Shi yasa shekaran jiya ina tsammanin ma da jiya wani ya tambaya akan wani hanya da ta bullo mutane suke samun kuɗaɗe, waɗanda ke son su samu dukiya su yaƙe ku da ita suna bin wannan hanyar kuma suna samun dukiya, kuma ba su da target, ba su da manufa fiye da in sun samu ko mulki ko dukiya su yaƙi addinin musulunci da shi. Muka ce matasa, haziƙan matasanmu, ku shiga cikin wannan harka, wannan harkar da ake ta koyin ɗin nan ku shiga ciki dumu-dumu. Na faɗa muku na ce in an je lahira ku cakuma wani gaban Allah ku ce ni ne fatawa a yi, ni abin da Allah ya sa na sani na addini, ina da abin da zan gaya wa Allah na dalilai na da ya sa na ba da wannan fatawar. Kuma kun karanta fatawoyin waɗansu daga cikin malamai banda ni, to ku shiga don kuma ku yi arziki. Idan kun yi arziki muna kyakkyawan zaton fitintunu za su ragu. Idan al'umma tana cikin talauci dole ne fitintunu za su ƙaru. Saboda haka ku shiga cikin wannan harka, amma ku yi taka tsantsan, kar ku je don an ce ku shiga kuma ku fada ko ina. Muna fata Allah ya sa ku a hannu na gari, Allah kuma ya bada sa'a, Allah ya samu arziki da za ku taimaki addinin musulunci da shi, Allah ya sa ku samu arziki da za ku yi ma iyalanku kyakkyawan riko. To iya abin da zan faɗa